Idan ban nan dai na garin Katsina ana dokawa tsakanin Arewa da Gurmada an yi nasara ya bige shi an Gurmada ta yi nasara gudu wadda ni ciyaman ɗin gidan Dambawa Warriors na kawo muku ita daga nan gidan Dambawa Tambuwal. Na tara sakana yaƙin kulle na tara sakana yaƙin kulle ko kwana Kano dan mai ganga a sai godiya Bashar na gode a saman jikan Damban nan dai na jihar Katsina an taka tsakanin Sakwara Shagon Abu daga bangaren Arewa da Dogon Magaji daga bangaren Gurmada. Wadda ni ciyaman ɗin gidan Dambawa Warriors nake kawo muku ita kai tsaye daga nan gidan Damban Tambuwal na jihar Katsina. Kuma Vice Admin for Jamus Zalla ba mis ba mata hede a hito a sada zumunci. Sakwara Dogon Magaji Tambuwal nan ne autan mamma ya bige shi da Allah ka ƙara mai nan La ilaha illallah. shi dan bai bai da ba wani wanda zai ce bai wani zai wani ai ya ce sace shi so Sakwara Dogon Magaji Dogon Magaji Sakwara inda aka dawo turmi na biyu damban yau Laraba 24 ga watan uku shekara ta 2021 a nan garin Katsina. Kowa shashi ne ya bai mai dawa a mamakai nan dai na garin Katsina ana takawa tsakanin autan mamman daga bangaren Arewa da Ilele daga bangaren Kudu wadda ni ciyaman ɗin gidan Dambawa Warriors nake kawo muku ita kai tsaye daga nan gidan Damban Tambuwal na jihar Katsina wadda ake dokawa yau Laraba 24 ga watan uku shekara ta 2021. Kuma Vice Admin for Jamus Zalla ba misu ba ma jahidi a yato a sada zumunci a sha kallo lahiya Allah ba mai rabo sa'a. La ilaha illallah.
nan dai na garin Katsina an taka tsakanin Bahagon ZY daga bangaren arewa da Abba daga bangaren kudu, wadda ake dokawa yau 24 ga watan uku shekara ta 2021, wadda ni ciyaman ɗin gidan damban Warriors nake kawo muku ita kai tsaye daga nan gidan damban Tambuwal na jihar Katsina. Abba Agege Bahagon ZY, Abba Agege Bahagon ZY. Abba Agege daga bangaren kudu, Bahagon ZY daga bangaren arewa. La ilaha illallah, na nesa bai kallo ba. na mai mace kwama gagaro da mahalan horo da bindiga ta yi bindiga tura kun yaki a bindiga tura kun yaki ba hako da mai mace kwama ku da hegan kuma Ga damban nan dai na garin Katsina an taka tsakanin Bahagon mai bulala daga bangaren Gurmada da Sakwara Shagon Abu daga bangaren arewa, wadda ake dokawa yau Laraba 24 ga watan uku shekara ta 2021 a nan gidan damban Tambuwal da ke jihar Katsina, wadda ni ciyaman din gidan damban Warriors ke kawo muku ita kai tsaye Ahmad Aliyu a sha kallo lahiya. Sakwara Bahagon mai bulala ya ture shi. Saurin tashi yake Bahagon mai bulala nan. Inda yake kwana kai shi kenan saurin tashi yake kai. Kuma da ya tashi ya Sakwara ya kauce. Bi da kyau ka gani. Da ya tashi ya Sakwara ya kauce ya bige iska. Ka gani saurin tashin da yake kwana kai shi. Saurin tashin da yake kwana kai shi. Kai duk ya wasa masa kwara baki wa. Sakwara dai an fasa mai baki. Kai! Kur'ani ya mutu. Kur'ani ya kasa mai bulala idan ba ya kasa ya su masifa. Kowa ya mutu Kur'ani, kowa ya mutu. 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 Sakwara ya kasa kan mai. Kai ci bakin Sakwara kamar tsule. Durin uwa dan bayau ta koma kokowa tsakanin Sakwara da Bahagon mai bulala a nan garin Katsina a gidan damban Tambuwal da ke jihar Katsina. An ce da dole damban nan ya ta kisa. Tambuwal kauce. Tambuwal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. An kasa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yau ga dambo da an ce ba a raba ta sai ta yi kisa. La ilaha illallah. Ga damban nan dai na garin Katsina an taka tsakanin dan Bicci Shagon Inda daga bangaren arewa da Dunan Ebbet daga bangaren Gurmada, wadda ake dokawa a yau Laraba 24 ga watan uku shekara ta 2021, wadda ni ciyaman din gidan damban Warriors nake kawo muku ita kai tsaye daga nan gidan damban Tambuwal na jihar Katsina, wato Ahmad Aliyu a sha kallo lahiya.
dan bici dunan ebiet dan bici dunan ebiet la ilaha illallah ruka bagasi la ilaha illallah ga dai damban na ana cinkuna makodo tsakanin dan bici daga bangaren arewa da dunan ebiet daga bangaren gurumada waya a haɗu mana ku haɗu ku nemi abinci to ga damban nan dai an dawo turmi na biyu tsakanin dunan ebiet daga bangaren gurumada da dan bici daga bangaren arewa Wadar autan mamman za ka raɗe manu. Duna ka tsaya a lallace mana. Ai dan bannan he da waye. He da waye. Kowa ya iya tokara kuma kowa na da tsawo shi yasa yawanci dai bugun hakarkari suke yi. Ai bai tahowa. Ai ka nuna duna bai tahowa. Ai dan bayan da tsawon ku ya zo sai kuma kowa iya dawa to ba abin. Wait! Suwa dai buga shi ba. Akai bacin amanawa. Ba dan manga ba kuke ba, aka mutu ya tsaya ko kuka ga ya tsaya ka ce shi ne mana. An fara kuli bai busa ba, akwai tsaya da cikin yi mana. Ya shi kai da ka daga mutane ka le ku sai. Wadana ba tsaya da su Allah ba su.